ka sani da bannana masu fada ku fadi na shirya komai ma za ka fadi ka fada bakinka ne amma da yin tuna maka aya kuma za ba da alhaki illa abdularin shi na rike to yayin juya to ka sani ita ce haku ko ka ji ko ka so faɗi mace tushen duka shirya annabi ne ya ce duwanda ya rike zara shi ya rike to ya zan juya ban ga hanyar ba salina ba za ya tsaya ba sai ya kai ga Imam Ali daga nan na wuce kofar sai ya da Khadija al-Kubra mu ma ke mana gani daga nan na wuce kofar sai ya da Amina da Abdullahi da gurin Sulaiyu Hasanai ba zan daina ba dainan baki lalabbai kiɗiya ga ƙawiyu mai faɗi mare sunana Abubakar ɗan Dr. Usman ne hakun na canzawa